Assalamu alaikum. Ummi, wani gida? Ya kike? Ya gida. Ga wannan dan abin da zamu zaki dan dafa mana ne, naman kai ne da yamma. Allah kai. Ina Sani kuwa? Sani yana daki. Yana daki? Yanzu a ji abin da ke shigo ki zo mu. Daki ko to me da daki? Yanzu ne ya shigo. To me yake? Sai me da shi ba? Assalamu alaikum. Aminu alaikum assalam dad. Sani, son. Na'am dad. Ce kai kana nan ma kana huta. Wallahi ina nan da. Ce kake? Alhamdulillah lafiya lau. Lafiya lau dad. Yawwa. Dama abin da ya kawo ni ga maka. Dad. So nake akwai ƙauyen da zaka raka ni an jima ƙauyen Magarya. Na'am. In ka raka ni wannan ƙauyen za mu je mu duba amfanin gona. Na'am dad. Kaji. Okay. Kar kuma ka ce mun baka da abin da zaka yi. Ba ni da wata matsala dad insha Allah. Yawwa, kuma abin da yake cin mu tuwa ƙwarya. Na'am dad. Wannan matar ka gare matata ce. Dad. Duk da ba mahaifiyarka bace, mahaifiyarka ta rasu. Dan Allah, dan Annabi Sani. Ka dinga ɗaukar ta a matsayin mahaifiyarka. Ba matsala. Dan Allah, dan Annabi Sani. Abin da kake mata ba na jin daɗi. Ba matsala. Ka ga yanzu ƙarfi na duk ya ƙare. Ba matsala dad insha Allah. Kai ma ka sani yanzu ƙarfi na ya ƙare. Ba matsala. Yanzu baka yi mata biyayya ba, wa za ka yi wa? Wannan haka yake Ai dad. ba ka da wanda za ka yi wa. Wannan haka. Dan Allah, yanda za ka min biyayya haka ita ma kamata ya kamata biyayya. Wannan haka yake Dan dad. Allah ka taimaka na. Insha Allah dad zan kiyaye. An jiman Allah yadda. Haka shirya za mu je wannan ƙauye. Allah ya kai mu jima. Amin amin. Allah ya kai mu. Allah ma dad. albarka. Madalla amin amin dad. Allah ya baka lafiya. Amin da annabi. Madalla. Kasan kafar ce sai a hankali. Madalla. Wallahi tun da girma ya zo. Bismillahir rahmanir rahim. Gaskiya gona ta yi albarka. A gona ta yi dad. Gaskiya na ji daɗi. A lalle ta yi. Shi yasa aka ce fa mu yi wannan noman fa. Abin da nake so in gaya maka kai ma. Ko bayan ba raina zan bar ma wannan wasiya. Ka tabbatar da cewa ka yi noma. Gaskiya ne. Inda noma ni ma na dogara. Kar ka ga kuɗaɗen nan da na tara ka zo kana wasa da su. Gaskiya ne. Abin da zan gaya maka. Kar ka ga na zo na tara dukiya masu yawa. Gaskiya. Ka zo ka ta wasa da su. Noma tushen arziki. Yawwa ko bayan raina. Dan Allah ka taimaka. Wannan haka yake Kaga da. gona iya gona. A gona iya gona. Shinkafa ta yi kyau sosai. Ga shinkafa. Wallahi. Ga dawan nan duk daga can har haka. Duka har can. Da can duk gona na ne. Kaga ko bayan ba raina. Wannan gona tabbatar da cewa kana ne. Wannan haka yake. Insha Allah za amin amin. Zama albarka. Amin daji za a yi abin da kace. Yanzu abin da za a yi kaga gida za mu koma. Tunda motar mu mun bar shi a can. Can baki hanya motar baya shigowa kaga mun bar mota a can. Saboda gaskiya saboda yaran zamani gaba ɗaya sai an kai. Wallahi sai su karta ma mota. Wallahi sai su karta. Wannan haka yake daji. Muje. Madalla. Muje. Madalla. Namu wai ni yake so ai ba abin mamaki ba ne ke ta daban ce na wuni a kuna lafiya lafiya Allah ya albarka Allah ya albarka Allah ya albarka yanzu abin da ya kamata a yi kamata ya mu gida Sani Amdadi. Sani me kake kalla ne Babu komai dadi. ba Sani me kake kalla ne Babu komai dadi. yanzu abin da za a yi ka zo mu tafi gida Wanke ta dadi. kawai mu je gida Sina ne. Wallahi lafiya kalau bre. Ya kwana biyu. Wallahi alhamdulillah. Ya ni ganka a ta nan ne. Wallahi ina ga ma normal wallahi. Ai abubuwan ne sai a hankali ina ga ma. Wallahi dama jira nake ka zo. Akwai labari. Kai. Wannan shaka. Ka san me yake faruwa? Jiya mun je kauye da daji na nuna mun gonakin sakaran ka kaf saboda halin rayuwa. Har noman da ina ga ma. Kai. Wallahi tallahi. Amma sai dai kuma na gano wata yarinya a kauyen nan. Bayin ge. Ina ga ma. Baba wannan ba da daɗin labari kake so ka ba. Saboda me? A ƙauye fa kace. Na kama da san yarinya to a kauyen. So ina ruwan yi da kauye. Kai. Baba akwai problem. Problem na me to ga mu. Dan matan garin nan ka tafi ƙauye. Ato ita ta yi mu ba ta nan din ba. Kai. Gaskiya kamata yi ka dawo binni. Dawo binni. Ina ni dan ina ne. Dan binnin ne ko? Rayuwar binni kai. To kauyen zan je. Zaman ƙauyen nan. Asalin binni kauyen. Ai tushiya maso mun dawa. Ni kauyen zan je. To ni
gaskiya ban aminta da wannan maganar ta ba. to tunda baka aminta ba za ka iya tashi ka saita. Wannan ba mai bani shawara bane. Na yi tunanin in na gaya ma za ka dan bani goyon baya, amma sai gashi kuma ka dan watsa mun kasa ido. Ya kamata ka tashi ma ka tafi kan na kama jin haushinka. To ai shikenan madalla. Yauwa sai an jima. Sai an jima. Madalla sai an jima. amma fa ka san idan muka je za ka dan yi mana eya ne fa. Kai ba yanta bane? A to ni yayanta ne, ai ka san ma To ba mu matsala, in dai kuɗi ne ai baka da matsala. ai ni ba sai na je gidan ba ga mutuniya. Bari in tsaya mu sha soyayya kawai.